happy birthday nake ma Abdul Gafar baitocin kaza da soma shekarar ka guda cik lokaci ya zago da dani an nemo ni in tuna ma birthday muke yi na da na yayi alaja kwana shekara kamar kwana take zuwa ga zamani yana zuwa da guguwa waza ya so ya je rana ga yinuwa wuta ta tashi sai na jiyo kururuwa badan ka tayi sosai na yi kuwa kana cikin gida dan masu nutsuwa ka cika shekara girma ka yi daɗi da sandu kanka ma sai an yi mai naɗi ka zamzama farar saƙa uban maɗi ni kula dinga ma waƙar da mai kiɗi bi lokaci ka amfane shi so ake jira da zabuwa ka zo da fiffike habiba ne nake na zo da tambura ka tabbatar da ni rana nake jira dan Ibrahim na ga maza da ɗan mara karo da shi wuya ba wanda zai kara ni ko abin nufan ni na kirkira waɗansu ba su ji ko an yi kira murna na zo yi ma ka cika shekara guda Abdul Gafar happy birthday na yi ma murna nake da ranar baddan ka ta iso har bai taron ka zafin rana da ta faso dume shirin a buɗe ƙofa ya kwankwaso in ka bace a lissafi baya kattiso Abdul Gafar dan baiwa ne Abdul Gafar shirye ne ɗan Haji Ibrahim turman tsakar gida tsafta gare shi ta sanya baya san kuda an wasu wai ba hanya ta yi babu gargada bai sanya murza kwalli to sai ya sai bada Abdul Gafar happy birthday muke ma Abdul Gafar happy birthday muke ma ranar da taka ce an caban ka kwalliya iska tana kaɗawa sanyi na safiya dai jinjina iyayenka gare da sun biya tebar su za ka zauna ka da kai kauciya Abdul Gafar happy birthday muke ma Abdul Gafar happy birthday muke ma babu ya boye an san ka gaji asali ɗagun suwai ba momin ka tana da tattali abban kai Ibrahim ya mori jan hali ko yaushe wanda ya gansu suna da gyalgyali Abdul Gafar momin shaida Abdul Gafar ba su da ganda murna na zoyi ma ka cika shekara guda Abdul Gafar happy birthday na yi ma ga tambaran ka nan hankali yana tafiye dan masu girma ka cika shekara ka daina rarrafe dan masu girma happy birthday na samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a danna alamar subscribe sannan a danna ƙararrawan sanarwa. Mun gode.